أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأن أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz dake nan Gurgumari a garin Maiduguri yau cikin taimakon Allah muna safiyar Asabar 1 ga watan Jumada Thani shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 22 ga watan 11 miladiya ta 2025 majalis muna karatun littafi suna Abi Dawud insha Allah za mu tashi babi na 110 babu ma yaqda'u salata babin abinda yake yanke sallan mutum kenan hadisi na 702 حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة وحول الإسناد وحدثنا عبد السلام بن مطهر وابن كثير المعنى أن سليمان بن المغيرة أخبرهم أن حميد بن هلال عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر قال حفص قال رسول حفص يكي تشوى النبي صلى الله عليه وسلم ياتي يقضأ صلاة الرجل سنا ينكي سلم متن كو ينا ينكي سلم متن وقال عن سليمان su biyun kuma suka ce sun samu ruwaya daga Sulaiman qala Abu Dharr al-Ghifari ta hanyarsa shi kuma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqda'u salatar rajuli yana yanke sallan mutum idan lam yakun baina yadayhi qaidu akhiratir rahli idan ya zama tsakanin gaban shi da inda mutum zai wuce babu gwargwadon tsawon majinginan bayan raƙumi shine muka ce 2/3 zira'i haka muka ce idan ka ɗauki zira'in ka tsayar to ka raba shi gida uku 2/3 idan abin da ka tsayar bai kai tsawon 2/3 a gabanka ba na singalalin hannunka tsintsiyar hannunka ba mutum ya wuce tsakanin inda kake tsaye da inda za ka yi sujjada manzala ce sallaka tana ɓaci wayan ababai ne suke ɓatawa sai manzala ya ce alhimaru jaki wal kalbul aswadu da kuma bakin kare wal mar'atu da kuma mace fa qultu Abu Dharr yace sai nace ma balul aswadi inji shi rawin daga Abu Dharr sai yace sai nace ma balul aswad min ahmar na tambayi Abu Dharr menene to bambancin bakin kare daga jan kare min al asfar me bambancin bakin kare daga yalan kare min al abyad me bambancin bakin kare daga farin kare fa qala yabna akhi Abu Dharr sai ce ya kai dan uwana mun sha fadin cewa idan ka ji rawi ya ce ya dan uwana ba yana nufin dan uwansa naji dan uwan shi na addini dan al-muslimu akul muslim qaida sa'altu rasulullahi na tambayi ma'aikin Allah kama sa'altani kamar yadda ka tambaye ni fa qala annabi sai ce al-kalbul aswadu shaytan ai shi bakin kare shedan ne wannan ruwayar haka ta zo cikin sahih muslim yadda ka ganta anan kai tsaye daga Abu Dharr al-Ghifari yadda take a nan malamai sun samu sabani game da me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ababai suna lalata sallah imam ahmad ibn hanbal yake cewa yana da fahimtar cewa bakin kai na yanke sallah amma maganar jaki da mace yace na dan kokwanto akan shin suna yanke sallah ko ba sa yanke sallah suna bada sallah ko ba su bata sallah Imam Malik ibn Anas da Imam Abu Hanifa da Imam Shafi da jumhurin malamai suka ce dukkan wayannan ababai guda uku idan sun wuce ta gaban ka ba sa ma bata sallah shi fata Imam Malik ibn Anas da Shafi'i da Imam Abu Hanifa da jumhurin malamai suka ce dukkan wayannan ababan ma idan sun wuce ta gaban ka ba sa bata sallah da bakin karan da jan karan da farin karan da macen da jakin duk su ta gaban ka ba sa bata sallah wannan fa muna magana idan sun wuce ta tsakanin inda kake tsaye da inda za ka yi sujjada da ka'i ko kuma tsakanin inda kake tsaye da suturarka in sun wuce suka ce saboda kullum muna wata ka'ida muna cewa ba abin da yake bata ibada sai abin da ya gina ita ibadar haka ne ka gane sai abin da ya gina ita ibadar shi wannan tubalai
da aka aza ibada ta ginu a kansu to kuma su ne idan suka rushe ibada ke lalacewa. To sai suka ce me manzo Allah yake nufi anan da suna bata sallah, suka ce suna rage ladan sallah, saboda idan kana sallah mace ta wuce ta tsakanin inda kake inda zaka yi sujjada ko tsakaninka da sitirarka za ta dau hankalinka, daukan hankalin nan zai rage maka khushu'i da tumanina, da haka zai taba ladan sallarka. Shine abin da manzo Allah yake nufi. Hakan nan kare, hakan nan jaki. Amma akwai malaman da kamar ibn Abdul Bar a cikin littafin Saliskar da ibn da littafin Tafil ma fil Muwatta yana ganin cewa akwai malaman da suka dauki biyu suka bar daya. Sun dauki kare na bata sallah, jaki na bata sallah banda mace. So da hadisin Aisha da zamu samu yanzu a gaba, tana kwanciya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana yin sallah, in zai sujada sai dan taba ta, idan ta gyara kafarta sai manzon Allah ya sujada. Ya suka ce sun cire mace. An samu nasi da ya cire mace, ba a samu nasi da ya cire jaki ba, to wasu kuma sun kara cire jaki su ma. So da hadisin dan Abbas zamu tara shi ma a gaba, yace nazo annabi na sallah ina kan wata jaka ta mace, na wuce tsakanin sahu sahu. To amma malaman da basu yadda cewa jaki zai fita ba suka ce saboda ai shi dan Abbas ba ta gaban annabin ya wuce ba, ya wuce ne tsakanin sahu sahu sahu. Kuma da ka'ida cewa sitratul imam sitratul ma'mum, sitran limam ita ce sitran mamu. Idan sallar liman ta inganta sallar mamu ta inganta, da haka tunda ba ta gaban liman ya wuce ba har yanzu jaki na nan a babunsa, da haka sai suka cire mace abin nan mace kadai saboda hadisin Aisha. Akwai wadda kuma wasu a'immatul mazahib kamar su Abu Saurin da su Imam al-Auza'i da wasu su basu ma yadda ba ma, har ita macen ma sun cire ta. Suka ce dukka uku ne da sun wuce ta gaban ka sallaka ta baci, saboda ai hadisin Aisha da take magana cewa ta yi wa ana mu'taridatun bayna yaday rasulillah, ina kwance ne gicciye a gaban annabi. A wata ruwa da ke cewa kwanciyar gawa nayi. Kun ga annabi kuma yana magana akan yamuru, wucewa ake yi, ba maganan kwanciya bane. Ita kwanciya ba ta daukan hankalin mutum kamar lokacin da mace ta wuce, kuma duk lokacin da mace ta kwanta a gaban ka suka ce har ma in mun kula Aisha tana magana fa a sallar daren annabi ne, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yazo wutiri sai ya tashi ta Aisha lokacin wutiri tashi ki wutiri. Ana wutiri da ran ne, da dare ake wutiri. Kenan wannan nuna maka ishun sallan annabi da Aisha a gaban shi din ba da rana bai da daddare ne. Tunda ku da daddare to Aishan ba annabi baya maganin ita Aishan ballantana ta dau hankalinsa. Wasu malamai suka ce muqaddara ma tunda tace a farkon musulunci a gidajen babu a ci balbal. Ka san a ci balbal ba? Yawwa, a gidajen babu a ci balbal, daga baya an zo a samu a ci balbal. Suka ce to muqaddara ma a lokacin akwai a ci balbal din a dakin annabi, muqaddara. In dai akwai a ci balbal kaga kenan annabi zai na ganin ita Aishan. To yi suka ce nan ma kuma khususiyya ce ta manzon Allah shi kadai mace ta yi sallah kwance a gaban shi banda mu. Da haka su suna nan akan babun su na basu yadda ba duk abu guda uku nan na lalata sallah. Shi kare kam dama ma saban da ke kashi ma kadan ne, da yawa sun saka shi abin da ke wai sallah, saboda manzon Allah ya ce bakin kare, baki nake fada, bakin kare annabi ya ce shaydan ne. Suka ce ta yaya zama shaydan? Suka ce shidan yana rikida ya zama surar bakin kare, dan akwai hadisi da suka tabbatar da wasu abubuwa da shidan ke kida ya zama cikin su, kaman kuliya. Shidan na rikida ya zama cikin kuliya, aljanu kenan. Suna rikida su koma kare, suna rikida su koma jakuna. Aisha fato da take bayarwa ita tana bada fatawar idan jaki ya wuce ta gaban kana sallah ka ta lalace. Tana bada fatawar idan kuliya ta wuce ta gaban ka sallah ka ta baci. Ita Aisha fatawarta kenan. Aka ce me yasa tace saboda shedan na rikidewa ya koma kulliya, na rikidewa ya koma jaki. An fahimta? Amma ta cire mata, tace ya za ku samu cikin mata. To wasu sun tafi akan cewa duka na ciki, wasu sun tafi akan cewa biyu ne na ciki, wasu sun tafi akan cewa ɗaya ne na ciki, kamar Aisha ta cire mata ne kadai, wasu tafi akan cewa kuma dukkan ma ba sa ciki. Allah ya sa an fahimce ni. Za mu samu wannan hadisi a cikin Al-Lu'lu'ul Marjan, za mu tsaya mu yi bayani dogo kan shi. حديث 703 حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن شعبة حدثنا قتادة قال سمعت جابر بن زيد يحدث عن ابن عباس رفعه شعبة قال شعبة ya daga hadisi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan Abbas yake cewa yaqda'u salatal mar'atu al-ha'idu wal kalbu, suna yanke sallah ko yana yanke sallah mace in ta wuce ta gabanka tsakaninka da sitirarka, ko in ta wuce tsakaninka da kafin da aka jira idan babu sitira. Wal almar'atul ha'idu,
macen da take al'ada. Nan malamai suna cewa ba ana nufin macen da a lokacin al'ada take zuba ba wani ake nufi ba. Al-ha'id ana nufin albaliga, saboda na daga cikin alamomin da ke tabbatar da balagan mace shine ta fara jinin al'ada. Da haka idan mace kaga a shekarunta ta kai matakin da yanzu za ta fara al'ada ko ta fara al'ada ta wuce ta gabanka, to shi sallah ta ɓaci. Ba ana nufin wai sai lokaci idan da jinin al'ada tare da ita ba wannan ake nufi ba. Kawai almar'atul baliga ake nufi, tunda alamatul bulugh a mace na daga ciki akwai alhaidu wal kalbu da kuma kare. Kaga anan an cire jaki. Kala Abu Dawud wa qafahu Sa'id wa Hisham Hammam. Sa'id da Hisham da Hammam sun tsaye da wannan hadisin zuwa ga Shu'ba, an Qatada zuwa Qatada an Jabir bin Abdullahi an ibn Abbas. Suka ce magana ce Jabir dan Abdullahi al-Ansari da kuma Abdullahi dan Abbas, ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bace, riwaya ce mawqufiya kenan. با حديث 704 حدثنا محمد بن إسماعيل مولى بني هاشم البصري حدثنا معاذ حدثنا هشام عن يحيى عن إكرمة عن ابن عباس قال dan Abbas Allah kara masa da yake cewa ahsabuhu ar rasulillah. Ikrima yace ina ma tsammanin dan Abbas fa yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yace idza salla ahadukum ila ghairi sutratin, idan dayanku yayi sallah zuwa ga wani abu da ba sitra ba, kenan mutum yayi sallah bai sa sitra a gaban shi ba. In short, nayi sallah babu sitra a gabana, fa innahu yaqda'u salatahu al-kalbu. Manzo Allah yace to yana yanke masa sallah fa kare wal himaru da jaki wal khinziru da kuma alade wal yahudiyu da bayahude wal majusiyu da mai bautan wuta ko bautan wata ko bautan taurari wal mar'atu da kuma mace. Anan ko kula Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kawo wata ka'ida kan jakan karam ba, kawai cewa yaqda'u salatu ya fa inna yaqda'u salatahu al kalbu, kawai yana yanke sallar ka sai Annabi ya ce kare. Anan kina kaga an sa dikarnukan. Riwayar da muka karanta a baya hadisi 702, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bakin kare ne saboda bakin kare shi dan ne. Nan Annabi sai talaqin magana ya ce kare kawai. Wa yujzi anhu idza marra bayna yadayhi ala qadhafatin bi hajarin. Manzo Allah ya ce amma zai ishe ka idan za ka yi sallah kai gaban ka din ka samu tazara gwargwadon wurga dutse. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine idan muka ce kare na yanke sallah, jaki na yanke sallah, nan an ƙara da alade, an ƙara da bayahudi, an ƙara da bamajuse, an ƙara da mace. Amma Annabi ya ce idan har ka samu tazarar da idan ka ɗauki dutse ka wurga a gabanka, iya inda normal wurgi ba cilli da nisa ba, normal wurgi zai baka idan ka wurga iya wannan tazarar. Manzo Allah ya ce in sun wuce ta bayan nan ma sallaka ta yi. Shine abin da muka faɗa satin da ya wuce, muka ce idan har ka samu tazara da ga inda kake tsayuwa zuwa inda za ka yi sujjada sai ka ƙara zira'i ɗaya a gabanka, mutum idan ya wuce ta gabanka sallaka ta yi, ko da babu sitira. An fahimce ni? Idan yanzu ina tsaye nan sai ya zama na auna zira'i 3 daga inda nake tsaye, 1 2 3, iya wannan wajen shine iya inda sitira ta za ta zama. Idan ban sa sitira a wajen ba sai mutum ya zo ya wuce ta gaban wannan tazarar da na saka, sallata ta yi, ba ni da laifi ba shi da laifi, ko da babu sitira. Mustafa ka fahimci ni? Ko da babu sitira. Idan baka yi wannan awun ba, muka ce kana da awu na biyu inda zaka sa goshinka kawai, ko dai ka ƙara taƙi ɗaya in mutum ya wuce baka da sitira baka da matsala, ko kuma ka ƙara zira'i ɗaya kurujan min al-khilaf in mutum ya wuce ta gaban nan baka da sitira, sallaka ta yi, baka da laifi ba shi da laifi. Inda laifi ke shigowa shine mutum ya wuce tsakanin inda kake tsaye da tsakanin inda za ka yi sujjada, wani abu cikin wayannan ababen ya wuce ta wannan tsakanin, shine kake ɗiban zunubi ko shi ma yake ɗiban zunubi. Mun faɗi cewa akwai lokacin da kai za ka ɗebi zunubi, shi bai da zunubi mai wucewan, akwai lokacin da zai ɗebi zunubi, kai mai sallah ba ka da zunubi, akwai lokacin da dukkan ku biyu za ku yi zunubi. An fahimce ni? Qala Abu Dawud amma yau da shafi nafsi min hadal hadisi shay, yace gaskiya a zuciyata game da wannan hadisi naji daga Ikrima zuwa ga dan Abbas ina da dan kokonto. Kuntu zakartu Ibrahim, yace na kasance na yi muraji'an wannan hadisin ga babban malamin hadisi Ibrahim wa ghayrahu da wasun su ma, falam ara ahadan ajabu an Hisham wala ya'rifu, ban ji wanda yace ya san wannan ruwayar da na ambata zuwa ga Hisham ba,
zuwa ga Ikrima zuwa ga Hisham zuwa ga Yahya zuwa ga Ikrima zuwa ga dan Abbas duk suka ce ba san wannan ruwayar zuwa ga Hisham ba duk ba san ta ba dan kula ruwayar ya roto daga Mu'az zuwa ga Hisham an Yahya an Ikrima an ibn Abbas a cikin sanadin kun kula to ban ji wanda yace ya samu wannan hadisin daga Hisham ba wala ma ahadan yuhaddithu bihi an Hisham kuma yace ban taba jin wani malamin hadisi yana karanta wannan hadisin zuwa ga Hisham ba wa ahsabul wahmu min ibn abi samina yace ina tunanin wahamin wannan hadisin an samu rudewar hadisi ne daga ibn abi samina yani Muhammad bin Ismail al-Basri maula bani Hashim kukula a cikin sanadin akwai shi haddathana Muhammad bin Ismail maula bani Hashim al-Basri to daga nan ne shi wannan rawin da malamin Abi Dawud ne a bakin shi Abi Dawud ya ji wannan hadisin shine suke cewa daga nan ne aka samu rudewar hadisin yazo ya tattara wayannan ababan da duk basu zuwa hadisi ba kaga kamar cewa wal munkaru fi dhikril majusi ruwaya ce munkara an bato majusi ba majusi shine malamai sun mai fasara guda uku ko dai kace bautan wuta an gane kamar da sun zo ma cikin Qur'ani ko mai bautan wuta wasu ko ce a mai bautan taurari ne ba majusi wasu ko ce a mai bautan rana shine ba majusi daka ayyin ma kana kuma me kasance zuwan shi a cikin ruwaya ce munkara saboda shi bai da wata illa da zai dauki hankalinka yana wucewa ta gaban kan kana sallah an gane wa fihi ala qadfatin bi hajar yace kuma sannan akwai illa ta biyu maganar wurgi da dutse shi ma yace wannan ruwayar munkara ce wa dhikrul khinzir wa fihi nakara maganan ambatan alade in ya wuce ta gabana ina sallah ta lalace shi ita ma wannan ruwaya ce munkara ba ruwa ta zo ingantacciya daga manzo Allah cewa idan alade ya wuce ta gabanka sallaka ta lalace babu da haka wannan rikicewar hadisin da ya samu rudewa daga shi Muhammad bin Ismail Maula bin Hashim al-Basri ne an gane yazo ya kakkara wa'annan ababan wasu ababai da bai dauko sai gwaggwama a cikin hadisin sai hadisin zama yana da rauni ina cikin dafil jami'i sagir hadisin 565 qala Abu Dawud wa lam asma hadha al-haditha illa min Muhammad bin Ismail bin Abi Samayyah wa ahsabuhu wahmun Abi Dawud ya ce ni ma dai wannan hadisin na karanta shi a haka Abi Dawud ya ce ban taba jin shi a bakin wani malamin hadisi ba sai a bakin Muhammad bin Ismail bin Abi Samayyah ahsabuhu wahmun yace ina ga wallahi ya rude ne kadan li'annahu kana yuhaddithuna min hifzihi saboda ba da littafin sa yake karantar da mu ba yana karantar da mu ne daga haddasa muna da ka'ida ga wanda muke karatun hadisi da su ko akwai malamin da muka ce idan ya karantar da almajire min hifzihi fa riwayatuhu da'ifa riwaya suna da rauni in ya karantar da almajire daga hadda kwakwalwarsa yace haddasana wani in almajire suka rubuta riwaya tana da rauni amma ya dauko sahifa in ya dauko littafin sa kundin shi na hadisin sa da ya rubuta a hannun malamansa ko da ya rubuta yana saurayi kafin ya tsufe rikici ya rubuta wannan anyar da yazo ya zauna ya karanta yace na hadisi na gaba haddathana Muhammad bin Ismail maula bani Hashim al-Basri haddathana Mu'az suna ji suna rubuta da sauri dan haka ake shifta ake sharp dan saboda ana zaka dauki hadisi 100 200 idan ya karantar da su daga sahifarsa kenan kundinsa ruwaya ta inganta in ya karantar da almajiri daga haddasa to hadda tana da damuwa ko dai dama yana da su'ul hifz hadda shi kwakwalwar shi ba ta da karfin rike abu ko kuma lokacin da yake saurayi yana mata kwakwalwar na da karfi ta rike da tsufa ya same shi hadda ta jirkici to daga nan ba za a karbi ruwayarsa lokacin da ya girma hadda shi ta samu damuwa ba in ya karanta da kai za a ce ruwaya tana da rauni za a rubuta amma tana da rauni sai dai idan aka samu wata riwaya daban daga wajen wani wadda za ta inganta ta sai a ce mata ko hasanul li ghairihi ko sahihul li ghairihi amma idan ya karanta daga littafin sa da ya rubuta kaga anan ido ne kawai yake kallo ai babu jirkicewan hadda to anan za a dauki riwaya ta inganta Allah ya sa an fahimce ni da haka ya karantar da sai daga haddasa ba daga littafi ba lokacin kuma ya riga ya girma kwakwalwar ta dan samu jirkicewar haddar an fahimce ni حديث أبي بكر بيار حدثنا محمد بن سليمان الأنباري حدثنا وكيء عن سعيد بن عبد العزيز عن مولى يزيد بن نمران عن يزيد بن نمران قال رأيت رجلا بتبوك يزيد بن نمران yake cewa na ga wani mutumi a garin Tabuka inda aka yakin Tabuka muqadan mutumin yana zaune dirshan baya iya miƙe kafa balantana ya tafiya yana zaune dirshan faqala marartu bayna yadayin nabi sai shi mutumin da ya ga Yazid bin Imran yana kallonsa sosai a ruwayar da zamu ji a gaba ya ma tambaye shi kai bawan Allah wai me ya zaunar da kai haka ne ga kafarka lafiya amma baka tafiya irin wannan kuma wannan ruwaya tana da rauni amma irin wani din ya faru a zamanin Annabi in ba ku manta ba
akwai ruwaya da ke cikin Bukhari wadda wani mutum ya zo ya cito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya tsoma annabi hannun hagu. Annabi sai ce kai bawan Allah sa daman ka mana, sai ce ya manzo Allah bana ya cin abinci da dama. Annabi ce ko ba za ku ƙara ci da daman ba. Annabin na rufe bakinsa hannun ya kandare, ga hannun normal, ba wani shanyewa, ba wani paralysis, ba komai, amma dai bai isi motsa hannun ba. Kaga yawa manzo Allah taurin kai ne. Kun gane wannan ruwayar ta inganta, amma wannan na shi wannan ruwayar sanadinta na da matsala. To shi ma wannan ga kafar ana kallo normal, kafar ga ta normal amma bai isi taka ba. Sai ya ce abin da ya faru da ni shine na wuce ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ana ala himarin, ina kan jaki, wa huwa yusalli, annabi na sallah, na wuce ta gaban shi. Faqala, annabi sai ya ce Allahumma qda atharahu fama mashaitu alaiha ba'd. Manzala sai ya ce ya Allah ka yanke gurbin sawun wannan mutumin. Ya Allah ina roƙonka wannan mutumin da ya wuce ta gabana ina sallah akan jaki, ya ubangiji ka yanke gurbin sawunsa. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce muna rubuta ababan da kuka gabatar na ayyukan lada da zunubi. Allah ya ce kuma guraban sawayen ku inda kuke takawa, ku je masallaci, ku taka, ku zo wajen karatu, ku taka, ku je ziyara, ku taka, ku je duba mara lafiya, ku taka, ku je kaza. Allah ya ce duk muna rubutawa. Ku taka, ku je zunubi, Allah ya ce duk muna rubutawa. Kaga kenan wannan jakin ne ya taka wajen ya wuce, amma annabi sai ya ce ya Allah shi din ka yanke gurbin sa kafa sawayensa. Sai zama jakin ne taka ya wuce amma kafar shi abin ya affecting. Wannan dalilin Ibn Baz ya rika a cikin Majmu' Fatawarsa, yake cewa an mai tambaya ne game da mutumin da zai tafi idi sai ya tafi da kafa, da wanda zai tafi idi sai ya tafi da mota, wa ya fi lada? Na'am? Okay, ikhtalafa ulama. Kowa kafa? Okay, kenan ajma'ul ulama. Babu sabani kenan. Na okay mai mota. Na kafa. Mota, kafa. Kai kace me? Kafa ya fi lada. Kafa kace? Kafa ya fi lada. Jiddan, masha Allah. Na gane. Amma dan ya tafi shi kadai. Tunda dai mai kafa ba zai goyi mutane a baya ba. Shi kuma zai dauki mutum akalla shida ma. Kuma fa aka roƙar Allah, ka ji fatawar da ake bayarwa kamar kana bacci, ka ji fatawar da ake bayarwa ba ka ji fatawar ba. Magana Ibn Bas na ce an mai tambaya ne game da in za a tafi idi da wanda ya tafi da kafa da wanda ya tafi da mota wa ya fi lada. Sai malamin nan ya ce wanda ya tafi da kafa ya fi lada, sai malamin sun ya ce wanda ya tafi da mota ya fi lada saboda zai ɗebi mutane a motarsa. Zai toye musu lada. Abin da Ibn Baz ya faɗa, ya ce ya kawo hujja da wannan hadisin, amma ya ce wal hadithu da'if. Ya ce hadisin na da rauni, sanadinsa na da damuwa, amma an mun kula jaki ne ya taka gurbin ya wuce ta gaban annabi, da annabi ya yi addu'a cewa ya Allah ka yanke guraben sawayensa. Kafar raƙumin ce ta lauye ko kafar mutum ce ta lauye? Kenan kun ga inda jaki ya taka daidai yake da inda ka taka. Am I making sense? Mala wani? Alamadu? Amma ana gani me nake faɗa? Sayidu, am I making sense? Wa ya taka wajen ta gaban annabi ya taka ƙasa ya wuce? Kenan guraben sawun waye annabi, guraben sawun waye akan kasar gaban annabi? Annabi da tashi addu'a wa yau addu'a me jaki, saboda shi ya jagoranci jaki ya wuce ta gaban annabi. Kenan abin inda jakin ka ya taka da yake da kai ka taka. Shi yasa annabi da tashi addu'a sai bai wa jaki addu'a ba, sai ya masa addu'a. Ibn Bas sai ya ce da wanda ya tafi a mota ya zuba mai ya tuka, wahalarsa ne da kai da ku taka ladan ku daya. Mala Anas, mota tana tafiya ba mai ne? Ba sai an sha wahala an nemi kuɗin mai ba, sannan a zuba ba, ko tana tafiya da kanta ne, sannan a tuka ba? Ya ce duk ladan su ɗaya. Muna magana wannan ababin wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, muna magana guraben sawu. In daga nan zuwa misali foundation za a baka, zaka taka gurbi 1000 ne, zaka taka, ka gane wasana, zaka taka gurbi 1000 ne. Shi ma zai yi tafiya ai inda kafa zai je gurbi 1000 zai taka.
tayish ta taka gurbi nawa na kafan mutum 1000 ya fita to bari mu ci حديث 706 حدثنا كثير بن أبي يعني المذهجي حدثنا أبو حيوى عن سعيد بإسناده ومعناه زاد قال قطع صلاتنا قطع الله أثره ما زال يتشي wannan mutumin ya yanke mana sallar mu ya Allah ka yanke guraben sawunsa kuma Allah ya karba ka gani Allah ya yanke masa bai sake taka kasa da kafafuwan shi ba Allah ya yanke قال أبو داود ورواه أبو مسهر an sa'id qala fi qada'a salatana arwayar da sa'id ya kawo zuwa ga abu musir manzo Allah sai ya ce wannan mutumin ya yanke mana sallar mu Allah ka yanke gurbin sawunsa hadisi 707 hadathana Ahmad bin Sa'id al-Hamdani wa al-Isnad wa hadathana Sulaiman bin Dawud qala hadathana Ibn Wahab akhbarani Muawiya an Sa'id bin Ghazwan ana abihi annahu nazala bi Tabuk huwa hajj bin Ghazwan Sa'id bin Ghazwan ya da zango a Tabuka ya shiya ne zai tafi aikin haji sai hanya ta biyu da shi ta Tabuka fa idha huwa bi rajulin muqad sai ga wani mutum yana zaune dirshan ga kafar dai amma baya tafiya fasalahu an amrihi sai ce bawon Allah wai me ya faru ne lamarin kana zaune ga kafar lafiya amma baka tafiya fa qala lahu sai ce sa'uhaddithuka hadithan yace to bawon Allah ka tambaye ni zan baka ansa amma zan gaya maka wani abu fala tuhaddith bihi ma samita anni hayyun kada ka yadda ka gaya wa kowa abin da ka ji a bakina matukar ina raye dama muna da ta ka'ida ai muka ce dukkan wani sirru da mutum ya faɗa maka a rayuwarsa ya ce maka sirru malamai suka ce yana zama sirru ne ma damahu hayyun idan ya rasu idan a babin faɗin abin akwai masalih ya zama ba sirru ba in ka faɗa yana da rai to ka ci amana idan bayan ya mutu ka faɗa suka ce saboda hadisan dewa daga cikin sabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun irin wayannan suka ce ba dan dai zan mutu ba akwai hadisi naji a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi da ba zan faɗa ba yas faɗa wani sai ya ce wani ya ban labarin wani hadisi sahabin manzon Allah amma ya ce kaman cases na umara din nan da za a dinga samun shugabani masu kashe mutane lokacin daular umawiyya daular abbasiyya da aka yi ta yin nan sai sahabi ya ce wani ya ban labari na abin da yake faruwa lokacin mulkin umawiyya amma ya ce kan na bada labari sai bayan ya mutu dan in na faɗa yana dai za a zo a kashe shi kun gane to da haka malamai suka ce idan surru yana surru ne lokacin da mutum ke raye idan bayan ya mutu ma a faɗin abin babu maslaha to kai shiru shi yafi an gane to shine yake cewa in ina raye kada ka ga yawo kowa inna rasulullahi nazala bi tabuka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yaya da zango a tabuka ila nakhlatin zuwa manzalla yaya da zango karkashin wata itaciyar dabino faƙala annabi sai ce hadhihi qiblatuna manzala sai nuna sashin ɗakin Allah mai alfarma ta ɓangaren inda kututturan dabinan yake itacen dabinan ke tsaye annabi sai ce nan shine alƙiblar mu thumma salla ilaiha annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi sallah zuwa ga alƙiblar man sayidu me ka fahimta a wannan gabar kai yanzu ka shigo ko ka ji abin da nake faɗa amma ta speaker me ka fahimta to me ka fahimta babban dauka isna kai me ka fahimta ba wannan nake so ba ka dauki gabar inna rasulullahi sallallahu alaihi yake cewa hadihi qiblatuna annabi sai nuna bangaren inda kututturan dabinan yake hadihi qiblatuna magana ibn qayyim nake so in zaka in ban san ko ka santa ba me kake fahimta a nan ka ɗauko abin da nake so ka faɗa to karka yi kuma deviating ka ci gaba ya fuskanci ka'aba tsaya karka bata maganar ibn al-qayyim ya ce kullum idan za ka yi sallah ai ko kula a nan annabi sallallahu alaihi wasallam kututturan dabino ya kalla sai ya ce hadhihi qiblatuna annabi sallallahu alaihi wasallam bai tabbatar maka cewa inda ke gaban shi santan yana kallon ɗakin ka'aba bane musa ba gane ka ce ko yawa annabi na gaya maka ibn al-qayyim yace annabi na nuna maka ana shine duk lokacin da ka je waje baka san mutanen da za su na maka alƙibla ba kawai abin da ake so shine ka kintaci ina ne alƙibla kawai kuma sannan idan ka ɗauki nahiyar alƙibla fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah in ka kintaci nan alƙibla take kai sallah Allah ya karba wannan yanzu goshin liman din nan in yanzu misali za a sa igiya a ja shi daga nan har Makka mai yiwa tsakanin shi da Ka'aba ya kai daga nan zuwa Lagos Ka'aba tana hagunsa
ko tana damansa bai za a ji a wuce ma Ka'aba tana can an batta a can wani kilomita kusan 5,000 ko 6,000 kun gane karatun amma dai ka kalli bangaren ɗakin fa'ina ma shi ce fasamma wajhullah kawai bangaren ɗakin ake so kalla anan ma annabi abin da yana mana kenan hadhihi kinan nahiyatu qiblatuna nan ne bangaren da alqiblan mu take da haka nan zamu kalla mu yi sallah kun gane sana to shine ke cewa fa aqbal thumma salla ilaiha annabi sallallahu alaihi wasallam sai sallah yana kallon wannan kutan yana kallon alqiblan fa aqbaltu wa ana gulamun yace sai na taho ina matashi shi inji wannan mutumin da ke zaune as'a ina sauri hatta marartu bainahu wa bainaha yace sai da nazo na wuce tsakanin inda annabi ke tsaye da inda kututturan dabinan nan yake in kun kula kinin ya wuce ta tsakanin annabi da sitrarsa shine fahimtar qala fa qala sai yace qada salatana annabi yace ya yanke mana sallah qada Allahu atharahu Allah ka yanke guraben sawunsa fama qumtu alaiha ila yaumi haza yace wallahi ban ƙara tsayawa kan kafafuwa na ba har yau tun daga ranan ban tsaya kan kafafuwa na ba ga wata mas'ala anan mun fahimci annabi yayi addu'a kai tsaye Allah ya karba ko addu'ar manzon Allah Albani a cikin as-sahihassa ya dan yi shifta haka ya dan yi nuqda yace annabawa suka roki Allah madaukakin sarki yadda ka san kai kaka roki Allah madaukakin sarki kana da tsarin addu'a ku tsakaninka da Allah to su annabawa haka ne ko dai annabi ya roki Allah kai tsaya take Allah ya karba ko dai annabi ya roki Allah Allah ya karba amma ya jinkirta amsa masa kesin annabi Musa mun tuna ko rabbi innaka atita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati rabbana bidillu an sabilik rabbana imsa ala amwalihim wa shala hatta al'azab al'alim ma fir'aunan Allah bai halakar da shi bayan addu'a annabi Musa sai bayan shekara 40 annabi Nuhu da yace rabbi la tadhar ala al-ardi lil kafirina dayyara innaka in tadarhum yudillu ibadaka wa illa fajiran kafara ba take halakar da su ba sai da aka bada lokaci mai tsawo suna yin addu'a su ma Allah ya karba amma ya jinkirta kun gane sannan annabi na yin addu'a Allah ya ki karba annabi Nuhu qala rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin qala innahu laysa Allah bai karba ba annabi sallallahu alaihi wasallam na roki Allah abu guda uku ya bani biyu ya hana daya kun tuna abinda aka hana manzon Allah shine Allah kada ka sanya kiyayyar al'umma ta tsakaninsu Allah ya ce wannan din ba zai yi ba wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum suratu hud ko akrama Allah yawa to daka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kaga anan annabi yayi addu'a attaki Allah ya karba fama qumtu alaiha ila yawmi hada zamu babi daya karfe na da minti 10 mu tsaya nan okay Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa